Assalamu alaikum, jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani bidiyo. Kamar yadda kuke gani, wannan ma wani hanya ne na samun kuɗi, in kawo muku shi. An ce to kowa ya yi ƙoƙari ya samu zafi-zafi tun kafin ta wuce. Yanzu kun ga wannan da kuke gani, wannan wani website ne da za ka yi watching bidiyo na aƙalla kamar minti 3 su baka 1.5. Aƙalla in kai watching bidiyo za su baka 1.5, duk bidiyon minti 3 ne kawai za ka yi watching, an baka 1,500. Kuma yana kai withdrawal, za a cire ma kuɗinka yana fita, kuɗi yana fita. Kun ga kuma wannan 2,000 da kuke gani, kuna ganin shi a nan 2,000 ɗin nan da zaran ka buɗe za su baka kyautan 2,000. Wannan free ne, shi ne registration bonus ne. Kun ga kamar yanzu a misali in zan taɓa request withdrawal ɗin nan, za ku ga zai kawo min inda zan sa local bank ɗina. Za ka yi amfani da local bank naka, kun ga za ka sa amount ɗinka ga first name na wannan bank name ɗinka, wani banki za ka yi amfani da shi, ga account number sai kuma sunan account ɗin. Kana gama sai ka taɓa wajen submit request ɗin nan, kana yin submit request kuɗinka zai fita. To bari mu je dai ku ga yanda zai yi, yanda abin zai. Kun ga nan wajen, kun ga an ce earn 1,500 per video, watch at least 3 minutes to complete. In kuna so ka gani ga wajen watch bidiyo nan, in kana taɓa wajen nan za ka yi watching bidiyon da zai kai minti 3. Yana kaiwa minti 3 za su baka 1,500 naka, ka su sa maka shi a kan balance haka. Yanzu bari ku ga, kun ga yana loading, gashi nan bidiyon yana loading, bari mu jira shi. Zan ɗan yi skipping, idan bidiyon ya gama sai mu gani. Kun ga time yana running, time left saura minti 2 da second 50. To zan ɗan yi skipping, bari ya gama sai ku ga yanda abin yake. A yanzu da kuke gani sauran second 10, kun ga bidiyon ya kusa ƙarewa. To bari ya ƙare ku gani. Ya minti 3 kawai, everyday za ka shiga kawai, kullum ne, da yau ka shiga ka kalla ka samu 1,500 naka, gobe ka shiga ka kalla ka samu 1,500 naka. Kana tarawa ka nemo withdraw za ka cire kuɗinka. To kun ga yanzu ya ƙare, bari mu yi back wannan ad ɗin. Kun gani yanzu sun ce mana yanzu kun kalla 1,500 namu ya hau, mun gama da bidiyon mu na yau. Saura balance namu ya ƙaru ya zama 3,500. Yanzu mun gama da bidiyon mu na yau. In za ka yi share link, to ga link naka a ƙasa, daga nan ga referral za ka yi copy sai ka je ka tura wanda za ka tura. Duk mutum ɗaya in ka yi referral za a baka 500, duk mutum ɗaya za a baka 500. Zan zo nuna muku yanda ake withdraw. Sa'annan nan in ka yi withdraw za ka ga history ka nan. Nan kuma in za ka yi joining WhatsApp channel nasu na wannan website ɗin, za ka yi joining WhatsApp channel, to ga link ɗin da za ka taɓa zai kai ka WhatsApp channel nasu sai ka yi joining. To da fatan bidiyon nan ya burge ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Kar ku manta kuma ku mana sharing da liking. Idan kuma kana da wani tambaya ka yi a comment section. Mun gode.